Za ku saurari yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga bakin Sayyidi Awwal mai wuddadu wanda ya gabatar da shi a kofar Waika. An gabatar da wannan majalisi ne ranar Lahadi 28 ga watan 6 2026. An shirya wannan majalisi ne mai albarka na murnar bikin Habu Dan Yalo wanda yan da'irar wuddadu da ke kofar Waika suka dauki nayin wannan rikodin tare da shiryawa. Dan neman karin bayani za ku iya tuntuɓa ta akan namba kamar haka 081 65 40 30 60 ko kuma 091-24-15-72-14. Uzaifar Recording Center da ke unguwar Kwana Diso kan titin zuwa Bitnariya gaban shagon Tofik Cosmetic kusa da dogar mai daukan wata nake cewa sai dai awal mai gudda da bismillah Allah ya kara na darajoji amin. Allah ka kira Madina amin. Salamu alaikum. Annabi Allah ya masoyin gaske Uzaifar Recording Center. Ya masoyin gaske mun tuba. Ya masoyin gaske, ya masoyin gaske, ya masoyin gaske na tuba. Kai kadai nai tanadi annabu kai sai na rayuwa kadai nai tanadi annabu kai sai na rayuwa mai jiya mai ke da ikon faruwa komai ka so shi zai ikon ka shi ke wanzuwa ne ka ban san adalin ka wanda na baiwa rayuwa karan babban tarihi kuma na cikin rayuwa sa rabu kai masa gagara ma'ul haya lati rabu kanai ta mai har ka zarkake kuma mahaifiya ba shi mata mai juriya yar sabani mai gimbiya dan shi ne yana kai tanadi tabbatar imanin rayuwa kai kadai kula da ni banda kuni
bani da garkuwa yo masa da ni bani nema ga wani shafuwa mama komai na roƙa ku isan ku ne ya saka ta zaman uwa dan ku kadai na ita da sharifa kun ishe na rayuwa assalamu alaika ya arziki koda baka ce mun baba assalamu alaika ya wasita da Allah kai baka buya ba assalamu alaika ya madadi kai kadai jari kowa ba kai kadai ne nake tana ko ga Allah bani da damuwa kai kadai kai kadai nake tashi ya masani cikin dare na in talalube da hannuwana ko zan taba kani kai ka sani bani da magani banda kai jagora na wani dan Allah kula da banda kai bani da rayuwa kai da kai na dogara wani ka ba zai bani ba ya na fili da kai na bayyana wani ka ba zai kai ka bayyana wani ka ma bai sani ba sai ya bani abin bida wanda zai ishe na rayuwa kai kadai ne annabi ba ishe na rayuwa dauke kunci na zuciya rayu da kai mutuwa damuwa ko ta zo rayuwa duk cuta maganin ta kai ko da yau tara aka zo gani dan ka sani same gani ka zamo gani na da jigani ya mu fadar da fayin rayuwa kai kadai shayar da kai kai nawa alƙawar ilimina ya tabbatar da kai kai nawa alƙawar ɗaukaka ta sanar da kai kai nawa duk tanadin dukiyata kai nawa duk tanadin dukiyata ta ciyar da kai kai nawa duk tanadin lafiyata me ka kai kai nawa duk tanadin lafiyata me ka kai kai nawa duk ayyukan ni da yan tawaga mu zamo na kai kai nawa duk tanadina ya tanade ka kai kai kadai na ita rayuwa tana kunci babu kai kai kake da iko gaba daya dan wanda kake ta so kan ya ƙara san daya wanda rai yake kunci babu shi ba dai kaninka gaba daya kai shugaban na gani yan tabi da ni na
datar da ni daɗi sai da kuzan jini gani cika niki na mani da ƙaunar da babu mai ja da shi. Assalamu alaika ya cikarke sallama nake ya tsarkakake maganin duhu ya mai haske fitila mai haske ko'ina kake da zuwan kamar na duka tabar a kai mai gida ina wani kamar ya kai kai zukatan muke ji da kai rabu baya amsa babu kai kuma yadda kai yake bi ya kai harba da haske zama in ka furin rayin da kai na shakuwa sakan babu kai na zama wallahi na damu da kai damuwa burina kawai mi ta ganawa dadi na kawai sai inda da kai dadi da kai yake samuwa babu kai wunci wanda kai a wani mai kamshi dan kamshin karama ya tashi sanadi ka ko zan bari shi kyakkyawan balarabe baburai shi rayuwa tana ɗaci babu kai tana ɗaci babu kai shi ya saba wani shani kai zan silifin gidanka ne barkawa silifin salatin ka ne zan breakfast kwalliya ta kawai a kai ne neman wadata ta kai ne sun zuwa madina don kwa kai ne ni kawai na damu da kai da baka ce layi na san ka ne layi da ba idan kuma ta damu ta shigar uban tausayi yana na gani nan winki kuma ya gare ni kin ja gaba da kin yi kama da abbanki wurin kyauta biki ko babu ba kuma ina faɗa a harshenki sai kin so tausaya a gare ni ba komai dan abba karamin tausayi kama alaika babban uba nidin ne na kanai marhaba kama alaika babban uba adadin da fadin ba zai dogo ba kama alaika babban uba amsa mun ko ba zan ji ka ba yi hada randa kai salamu ban tausayi da mai wani tafi keken masallaci kamar da barka ba tafiyar ruhi saman tausayi ina da sanin Allah
tausayi. Dan Allah ya uban tausayi, ƙaunar da take a kirjina ta tunzura. Ya mun kai, ya mai tawa cikin ruri, taimaka bani komai a kai. Na motsin duka motsina, motsani na ƙara hawawa, kar ka bar komai da komai. Dan Allah ya uban tausayi, dan Allah taimaka min da ƙaunarka, komai in sai da kai. Dan Allah taimaka min na faɗa kwasa. Dan Allah taimaka min in na kira ka da ji har kashi da kai. Dan Allah taimaka min. Kasan ni banda kowa, banda komai rayuwa ta kai. Kasan ni banda kowa, banda komai garkuwa ta kai. Kasan ni banda kowa, banda komai ta kamata wa kai. Kasan ni banda kowa, banda komai ci gaba na wa kai. Kasan ni banda kowa, banda komai tausaya a gare ni ba. Dan abba garan, dan abba garan tausayi. Dan abba garan, dan abba garan tausayi. Dan abba garan tausayi. Abba garan tausayi. Dan abba garan tausayi. Mai sana saman gadari, mai sana saman madadi, mai sana saman arziki, mai sana saman alƙayyar na roƙa. Ka haɗa ni da mai maka, ma'ana nurin layi, rahmatul alamin ka. Shi ne ka bai ƙur'ani, kuma ya faɗi girmanka. Waye zai kai wannan bawa mai isa da girmanka? Ya rabu salatin zaka yoshi ka ƙara kaninka adadin soyayyarka. Yoshi ga mai kyan sura, mai faɗa yi bautarka. Shi ne asalin isali, bai da aiki sai naka. Asalatin asa sayyada Fadima yar annabinka. Na saka jikokin annabi da sahabbai na barka. Dukkaninsu sun ba da rayuwa a kan abunanka. Su ne masu kauda dukkanin makiyan annabinka. Assalamu alaika ma'aiki kudiya. Assalamu ala nuril kamar ma'aiki sannunka. Assalamu alaika isashe. Assalamu alaika ma'aiki. La ilaha illallah, daga sunansa sai naka. Sunan Allah baya cika sai an sa sunanka. Kuma Allah shi ke da kai, kuma shi ke gaishe ka. Na ji Allah har kiran kai, kuma da
kalle ka ka kure dukkan girma ka wuce ai bayananka kowa ya kone ne ya ci alfarmar taka annabi Adamu shi ba ya ci albarkar taka lokacin ganyen bishiyar nan a cikin aljannarka ya ci ganyen itaciyar rabu sai ya yi fushin haka sai ya nemo gafarta ya yi ta maula dominka cewa ubangiji Allah dan sunan nan da kada ya gafarta alfarmar sunanka ga wanda muna roƙa dan sa za a yi mai barka kujima ya da farman nan da isa ta zarta ka kujima ya raba wa mutane aljanu da mala'ika kai kadai ka cike duniya sannan ka saifin layi kai mun dan girman ka saifin layi kai mun dan girman ka kai ne sayyidul kauni kai mun dan kalaman ka ya ma'aiki na duk bukata ta bunka zafin shauƙinka da kallonka dawwama cikin sanka burina na fada burina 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 na fada jira ni ka ce naka inda zuwa ta sai dai akai komai zan sai naka ilimi na ya zama kai duk sani na sai yanka duk abin da zai rubuta sakan alfarmarka annabi dan mahaifanka annabi dan matanka annabi dan yayanka annabi dan khadijatu annabi dan aishatu annabi dan fatimatu annabi dan hindatu annabi dan aikin da bayan madadin arzikin samun lidifin aikin ilimin Allah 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 Zephyr Recording Center. Allah Allah
samu kai ne Allah Allah mun so Allah karba Allah karba Allah karba Allah karba ya dairi cikakke waye ka tawa ya dairi cikakke Allah gulafuci nake yi Allah gulafuci nake yi kabar ni na saba da wa'adi ba Allah gulafuci nake yi ni mai satsa ban yi tanadi ba Allah gulafuci nake yi in ta yabansa shi kadai ya duba Allah gulafuci nake mai hidima ba yar kaɗan ba ko tsintsiyar gidansa ban yi share gunsa ba waninsa ba ya ɗayiri cikakke annabi ya ɗayiri cikakke annabi ɗayiri cikakke annabi ya ɗayiri cikakke annabi ya ɗayiri cikakke annabi ɗayiri cikakke annabi ya ɗayiri cikakke Ahmadu ɗayiri cikakke ɗayi ƙara tsarkake ni Allah ɗayi tsarkake ni ɗayi ƙara tsarkake ni ƙara tsarkake ni da aiki ban zamo a tsabba ɗayi ƙara tsarkaken aikina kada ga ka duba ɗayi ƙara tsarkaken aikina salati ka karba ɗayi ƙara tsarkake ni ɗayi ƙara haskaka ni da cikinsa komai na kalla na ganshi ƙaramin tasirin muhabba ya tayi cikakke ya tayi cikakke wai bi kamar ta ba ya tayi cikakke waye baka ba bashi ba ya ɗairi cikakke bayan ya ɗairi cikakke bayan so ka ba so shi ba ya ɗairi cikakke bayan ya ɗairi cikakke bayan so ka ba so shi ba ɗairi cikakke ɗairi cikakke ɗairi cikakke dan Allah karka bar kar da na fadi
kika faɗi zuciya ina kika faɗi ni abun sabani da kai Allah ka kara salati a gare shi karan faɗi kar wanke rai da bulubu a gare shi kawo da rayuwa samari na manzan Allah matasa na manzan Allah ya amsa saman su jiyo mu ya amsa saman su jiyo mu ya amsa kasan su jiyo mu rayuwa manzan Allah sai da ina kika bari da laifi a gare ni Salima can da launi karadu hukum su gano ni wai na ganni cikin ku bagnu sai na yi zakiya karan madadi a gare ku kawo da rayuwa Salama Abu Ibrahim Salama baban Abdallah Salama na Ummul Kulsum Salama uban Abdallah baban Rukayya da Zainab da Fatima uban Alfarma dan su kamsa kadimu a gare ka kawo wai bi kawa ya baro ka wai san kawa ya fane ka sarki saman su abika sarki ya fada rabbuka layi kamar tuni da tunani wane fadi ya biya ka ni abun ka dai taslimi reka kawo da rayuwa rayuwa manzan Allah wai bi ka ne ya wai bi ka ya wulakanta wa ya same ka ya huta wai wa ka karbe shi ya huta ba na mai san duniya ba ne ka sinadarin Allah ne gwal ka fi tsada sauƙaƙa miski gare ka kawo rai da rayuwa manzan Allah zuciya tana kishin ka gabbai suna yi barka komai na ce a gare ka tabbata ni magana naka rai da rayuwa na baka kuma kai nake wa kuka kar ka bar sakar na barka ka kawo rai da rayuwa zan gajiya ba ni ban daina ba in dai da ke umma ba zan faɗi ba ya malikan mulki rabu ban bar su ba mai dalali kamsa ba za ji ni ba zunuban da nauyi kamsa ba za bani ba in dai na ce dan su ba a ki bani ba da tsira aminci Allah ga babban uba wanda za ya bani sabati ba za bar ni ba wanda za ya kara shauki ba za yi babu ni ba a sakan tana da batula umma ban barki ba assalamu ala ummul khairi ba kai ki ba salamar ta karan kusanci mama ban barki ba salamar ruhi daga ruhi
ba kya ki ni ba in dai da ke umma nan faɗi ba ya mai kyauta daga Allah umma ba san ki ba ya mai zabi daga abba mama ba kai ki ba ke ce tarbiyar da zabi ki ba in dai da ke abba ba ya damu ba halin kirin na abba babu canji guda ke jibriliyar suka a kofar gida mama yar na Khadija sarauniyar gida wacce ta wa musulunci kundumu guda mama karki bar ni na fadi mama karki bar ni na fadi mama karki bar ni na fadi mama kar zaton su ya bi ni mama ban sirrin soyayyar da baki ba wani in dai da ke kuma sai da ke in dai da ke kuma sai da ke in dai da ke umma ba zan faɗi ba ni ba zan gajiya ba ni ban daina ba in dai da ke umma ba zan faɗi ba mama ya muni a tana mun abin da baya karewa idan na zo furtawa kudura ta dafa mu ta kiran su babu salam za kullum ba salatin kai ke ga wanda baya karewa ɗayan nan alamul hudanan san ta narkewa ƙara bajewa linta na zo da sayyada ban aiki na faɗa su ce nawa salama alaiki batula ya ce nake hangowa in na zo furtawa ya ce kike dafawa dan su fara banki ya ce kike haskawa balle da biyu fare ku ya sayyada tawa ga kiwa ashe sai da ke makaiwa gun abanki karima ya ce tudun dafawa umma da ke ne na dogara umma da ke ne na dogara layi ba canjawa ke ka dauki da kwanta hayar da ke rikitarwa ke ka kawo linta mama rabanki kike ki hutar da barabawa gani ki ba da rabanki na ba mikawa ke ce a saman nan wannan da ba mai kaiwa ke ki kawo mamanin sis wannan da ba mai hawa zan gunji in tabbata banda ku ba ni iyawa aikin kisa na ayi sai dan nisawa mama dafa ku na nema mama hidimar ku na nema mama hidimar ku na nema mama dafa ku na nema mama jalabun ku na nema mama tarakin ku na nema mama arzikin ku na nema
mama ni kuna nema mama duniya na nema mama kabari na nema mama kiyama na nema mama ni kuna nema mama wanzuwa da kuna nema hayya mama wanzuwa da kuna nema mama tabbata da kuna nema mama tabbata da kuna nema mama wanzuwa da kuna nema mama mutuwa da kuna nema mama ni kuna nema mama kokowa za yi mama ko za a take mama ko za a take mama ni kuna ne ma ba zan je ga wani bida ba dan ga gidan da ake mun ba zan je ga wani bara ba allazi waidi ya mama mama waidi ya mama mama ji abin da zai yi ya sauƙaƙan in ta sarfi rayu da ku mace kuma rayu da ku mace rayu da ku mace da kai ne nake iya bacci da kai ne nake iya tashi tausayen na biyo ka bi na ga kuka na idin kai ne masani shi ne nufina shi ne nake so ka sani shi rayuwana rabbi ka san ban da buriya tausayawa raina a kai nufin babu zumi a gare ni shi mai gidana na roƙa salati haitawa na saman girma bai kamar yawan waya taka ka hada da girma kai wayi mami dadi da shi nake sama shike kawo ruhi dauki na mai nama ya sayyada yau mara zo ni kin sanu dai ya sayyada ai mullin biya kamar gidan ku nake so zana ta kin sanan dai sada ku nake iya bacci da tashi kadai mama salamu alaika girgize amana alaika mai kira kirawo mu zuwa amana alaika ka kira ni ko da gawa kayo kiran sai an baba yana kayo kiran sai an zo baba yana kayo kiran sai an zo ne baba yana ya mai sana zaman daraja kai ke iyawa dan ka wuce wa fade ka kira mu nawa na saman sani na gaban gaba mai wurin zuwa mutane da aljan suna zuwa da kaso zuwa ko babu jirgi babu tiket da kaso da mun zo ni dai yake na Allah Allah ko ta kasa annabi ya zo wallahi sai mun je Madina ba bane koko mulki wanne ya ce ma barashin sani koko ilimi idan ban da shi ma ga zannubai ni sun yawa abuwa na nema gani ni bani da komai nun ban da kai ma kuka na zuci nake yi ban ziyarce ka ba kwana na kunci nake yi ban zo ban ka ba Muhammadu Lawal ban da buri ba naka ba wai ni ina zance ne mai zai yi ma aini gurin ka nake ta nufa ka sani kuma na san ka kyauta alƙasun daken ka ne ma tausaya ka bani tausaya ka bani ruina a can yake kwana ko ya idan ya tuna wata ko ya idan ya tuna wata kidi mauta nake ma kamar ni kamar ba ni ne wa yaya
zafi na kauna da shaguwar kake sanuwa har na manta kaina wallahi dan kai kuma inda kai ne nake samun nutsuwa nafsin zaki inda kai duk jikina yake saituwa na cikin jiki dausa ya ka bani ka kira ni rauda ciki ka taimaka wa dukkanin jasadin garkuwar jiki dausa ya wa dukkanin jasadin garkuwar jiki inda mulki ake zuwa ku gaya musu da ƙarfi ake zuwa ku gaya musu da ɗaukaka ake zuwa ku gaya musu da ilimi ake zuwa ku gaya musu ban da ƙaunar kamar sani ko guri ba zan sama ya ma ilmana da muna ne mu ɗauke gaggawa ma ilmana da muna ne mu ɗauke kuma kaso in ka bida ba za ya canza sukan ba nafsina ban tsoro kwadayi gunwanin mu baya ma ilmala Allah ai mini dauki na ne mu dauki salati cika amince karawa wanda ke rabo a cikin sa ne na ganke su na rarrafe ya na kai dabo so nake hassan saka ajali na rayu ciki mutuwar rabo salatin cika mar Allah na ne mu daukin gaggawa ya Fadima inda ku ba girma ya Karima ku karama bala'i da ku ban san shi ba san kuke kara mun nutsuwa da alfahari ba za ku bar ni ba kama ma tafiyar da a cikin kunga da gaggawa naga sallama kai ta kunsa baga wanda ta daidai wanda shi lamar da rabi ya saukar babu wanda ya yi wasai shi da kai amincin kaɗa adaban ne albari kaliluwa ya kai ka saka da ni yana da kanka da gaggawa ya san akai na yi taslimi wadan sakinan mujinta ba yaman sama kaukan sama ko na saman ba su san ka ba kai mini ɗauki kamar wanda hannunsa ba gaba ka jona ya koma daidai mayakin kanka da gaggawa ya zaki yin akai na rayu bana ci na kowa ban da kai duwal haƙ da kai da yanzu babu wanda zan ban da kai tausayin iskarka da gaggawa fiye da saurin isra da kai mayin na ne karkabar da mata kwacewa kuruciya karkabar da mata kwacewa karkabar da mata kwacewa kuruciya rayu da kai ajali ya riske ni ya sarewa rayuwa ta da kai ko mutuwa ba ta raba ni da kai bare duniya na rayu da kai ya kafin na dirbusa gaban ka da gaggawa na dirbusa gaban ka da gaggawa anta babu salami anta khairul anami anta ya أنت يا لب اللبي أنت يا زلبابي أنت عيني أنت ويما ينسى أنت لينا يجيني أغريك ناسا سامو كيا سري ولا يواتا دكي غرام rayuwa idan babu kaya wani bangada da ta
da na fata ban shiri in azurta da shi ka ban juriya rayu da shi in bar shan wuya salati mai yawa za ka yi kana yi kara mai rabiyo ruhi da jiki bukatar siyo ban sirrin salatin yau na karamu gani da bibiyo yana na batu na batula ni na kine ce ne ni masoyin kine mai hidima a kofar ku ne da dan madadi kwata yi ku ne komai na ban ku ne idan na ku komai in shiga in kika ce a banza na ga lafiya ba ta inganta ba mai magani bai waraka ba annabawa suna ta kai mursalai bukatar su kai har ne ma suke da kai wabbani musulman wa kai Allah bai sa'a wa kai Allah kai yayi zaman su kai har ibada suke da kai a gaban su mamu wa kai ya tattare girman sa kai alƙawarin rabu shi da kai mujassirin zuwa sai da kai daɗi ina ma da ni kwana da kai ka tashi da ni in ganka ka gani ya san gwani in ma magana murmushin gani wayo Allah sadar da ni masoyi ni na kuma ina faɗa ka inda san gudirar ka wannan magana tsorata gani fa wallahi lazi kai ni da mala halin jannati da ya kunu zakani da ni sai dai ina san so nake maka wanda ba kishiya in ya buga kamar zuciya za ta fita ga idaniya hawaye sai rike jijiya duba karabar shan wuya masoyi ni na razani a mutu da ni ka datar da ni kuma ina faɗa ka zartar da ni da san kudirar ka wanda ba wani wanda za ya tatto da ni waye zauna lafiya babu kai salamar ilimi sai da kai salamar magana sai da kai salama ta zama sai da kai salama mun gashi sai da kai zuwa ga tafiya sai da kai zuwa da ɗaukaka sai da kai zuwa ga dukiya sai da kai zuwa ga mulki ba sai da kai zuwa hankali sai da kai abincin zuciya sai da kai abincin lafiya sai da kai abincin so da kai sai da kai sai da kai zana kai dan Allah shayar da ni dan Allah saukar gani dan Allah ka ban kai gani irin ta Abubakar zangani kara manta kai na gani irin ta Abubakar zangani kara manta kai na gani na kai haka da ganin ka na kara nutsuwa mu da kara mun madari in Allah mun kara shakuwa mu da kara yayi ban naka mun ga ganawa ka kara mana kwatantuwa tabbatar da ruhi a cikinsa ya kara wanzuwa tafiyar da laifi ya ciro rai daga dimuwa Allah wannan na roka banda madu
gani na zo ido yana ruwa. Assalamu alaikum mai bani yau na gode marbutuwa. Kullum kai kake bani ko da laifi ka cika damuwa. Kai ka saran nan na yi ka da ganin ka na ƙara nutsuwa. Mamuda ƙara mun madadi don alamu ƙara shakuwa. Muda ƙara gamsu na gamsu ƙara gamsuwa. Kullum ne in na kwanta sai na ci ni ina ta damuwa. In na buɗe ido kamar kaka zuciyata na ta ɗarsuwa. In na buɗe ta waige sai na gani kamar azautuwa. Laifukan ne ga sirin gis wanda kai na san jaruwa. Laifukan ne ga suwan gidi ya fannan ka garkuwa. Ya mai kyantin zurar ruhi, ya mai kyantin zurar ruhi, a cikin ka nake ta rayuwa. Sukan na ji ban jiyo ka ba sai na ji ni ina ta damuwa. Kamshin ka ka ƙara samini har ka bar ni na ƙara damuwa. In na ji ka kamar ubar kai dan ƙaunar ka tana ta. In na ji ka kamar ubar kai na buri na na iso ka garkuwa. Na ganka a lokacin kuruciya mai mai ta. Nake maka ni ko wani tayam na rayuwa. Ya mai gudana cikin jiki ya mai yantar da rayuwa. Lale lale nake maka ya mai sadar da saduwa. Lale lale nake maka. Lale lale nake maka ya mai gudana a cikin jiki ya mai yantar da rayuwa. Sadar da saduwa sadani zuwa gare ka kowace sa'a ta karuwa. Karuya ta saka na juya kowani kunci na rayuwa. Ya annabi kai nake so ana ni shiga santsi na rayuwa. Ya annabi sake bani koran mutuwa ta dauke damuwa. Ya annabi sake bani in za a yi wanka kai kamar uwa. Ya annabi sake bani in za su raka ka zo a je zuwa. Ya annabi sake bani in za a yi salaka ta su yan uwa. Ya annabi sake bani in za su saka hannun ka rai zuwa. Ya annabi sake bani da ka karbe ni ka ƙara barruwa. Ya annabi sake bani da ka karbe ni ka ƙara barruwa. Ya annabi sake bani ta yani zama har zuwa ga. Ya annabi ni zama har zuwa ga tsayuwa. Ya annabi sake bani ko da kiyama kar mu rabuwa. Ya annabi sake bani ko da kiyama kar mu rabuwa. Ya annabi kai nake so. Ya annabi sake bani ko ya ka tira umbi ka garkuwa. Ya annabi sa'a ya fallafi na ya zamto kamar gawa. Ya annabi sa'a ya fallafi na ya zamto kamar gawa. Ya annabi sa'a ya fallafi na. Ya annabi kai nake so dukan kuzuri na raba wa ƴan uwa. Ya annabi kai nake so aljannar tawa ka bai wa ƴan uwa. Ya annabi kai nake so dukan kuzuri na raba wa ƴan uwa. Ya annabi kai nake so aljannar tawa bai wa ƴan uwa. Ya annabi kai nake so zama fa da kai wanda babu. Ya annabi kai nake so zama fa da kai. Ya annabi kai nake so zama fa da kai wanda babu rabuwa. Ya annabi kai nake so wanda babu rabuwa. Ya annabi kai nake so.
salamun lahi alaika ya cikakken balarabe ba kurashe salamun lahi alaika ya ashkala anjala salamun lahi alaika ya mai gidan jibrilu garkuwar mikailu salamun lahi alaika ya annabin annabta salamun lahi alaika ya wanda Allah ya turo shi domin ya sanar da mutane salamun lahi alaikai abu annaba da ce a gishi a zabe ya sayyidul alamin Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam manzon Allah assalatu wassalamu alayka ya sarkakakke ya la ilaha illallah assalatu wassalamu alayka ya wankake ya takacce assalatu wassalamu alayka ya sarkakakke la ilaha salawatullahi alayka wa salamu alayka Muhammad Rasulullahi اللهم صل على سيدنا محمد وعلى في الله صلاة دائمة بدوام ملك الله لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم